gaskiya ga zaɓe ya tunkaro kuma Najeriya ba za ta zauna ba shugaba ba, dole sai an yi shugabanci. Ko ka je kai zaɓe ko Allah ya sa ka da kai, ita ranar da INEC ta sa za a yi ba za ta fasa ba sai ta yi. Kuma wallahi dole sai an rantsar da wani a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Kuma duk masifar da ya ɗibo in kana ciki ta shafe ka kai ma. Wannan ita ce. So yanzu ta ɓangaren nan inyamurai sun je sun ɗauko ko fita wane ne ma su suka san shi wannan. Mutumin da ya zo ya gwamna shekara 8 ya zo saboda tsabar renin hankali, an yi lokacin da ya ce al'ummar mu da ke shiga yankunansu sai an makowa ID card tukunna kafin ya dinga shiga yankinsu. Sai da aka samu wani gwamna daga cikin gwamnoni a lokacin ya ce to wallahi muddin ya ɗauki wannan matakin, shi kuma a jihar sa ya ɗinka ma jama'ar sa uniform da shi za su dinga yawo, da an gansu da uniform din a gane ɗan wannan in yanki kaza ne, sannan ya sa ya haƙura. Wai yanzu wai wannan mutumin shine aka samu wasu a arewa da sunan dattijai, sai aka ɗauki mataimaki a nan sai aka ɗauko shi, wanda suke da tarihi a cikinsu. Saddauna ya musu 10 ta arziki, amma daga ƙarshe suka zo suka kashe Saddauna, wanda in ba don muna da mantuwa ba yanzu ko naman da Kano ka je ka kashe a kudancin a yankinsu, wannan Kano abin banza wannan, wallahi baka isa ka sake komawa yankinsu baka ce Kano neman wani abu. Sai ga wani ya zo ya kashe Saddauna a yankinmu, sannan kuma yana iya zuwa cikinmu ya ce wai yana neman wani abu. Har a samu wasu mutanen banza kaga suna bashi taskiya, suna tsarkake shi, ya kamata a goya masa baya. Wannan kenan. To shi wannan ina da bayanai na musamman masu zaman kansu da za su biyo baya a kan shi. Idan ka dawo ta can bangaren sun je sun ɗauko mai tabaran Awwalahu. To shi wancan da suka je suka ɗauko, na farko dai kun ga yadda Najeriya take fama da rikicin ƙabilanci da rikicin tsaro da faɗan addini da na siyasa da maganan yanki. Ƙasar da take fama da wannan, a zo a ɗauko mutum wanda wani lokaci ko step zai hausi an tattare shi ta baya, ƙasar ba ta da lafiya, sannan a ɗauki mara lafiya a ce a bashi ƙasar. Ai bai yi wa bai yi wa. Yankunan mu yanzu kamar yadda kuka gani suna fama da matsala. Dan Allah yanzu idan ba mutanen da suke yankin nan ba da suka san matsalar mu, wanda za su zo daga wani guri wanda ba su san matsalar ku ba, su za su zo su magance muku matsalar ku, ba zai taɓa yiwa ba. Ba za su iya magance muku matsalar ku ba. To ni ɗaya daga cikin babbar, kuma wallahi akwai wasu bayanai ba yanzu zan yi su ba, amma sai nan gaba. Wallahi kun ga yankin mu, idan kuka ga wani wanda ba dan yankin nan ba ya zo ya karɓi shugabanci, sannan yankin mu ya fada cikin masifar da tafi wacce ake ciki, to da yan yankin nan aka haɗa kai aka ci amanar kuma yan yankin. Kuma in lokaci yayi ma yi ishara mu haska dan ka gane da suwaye aka cuce ku, amma mu dai ba za a haɗa kai da mu a cuci mutane ba wallahi. Saboda haka a wannan mutumin ya yi gwamna a Legas shekara 8, jaridu sun buga a shekara ta 2017 ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. Kuma na ce wannan maganar da ya faɗa, ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba, babu inda ya ce wannan bayanin da yi kuskure ne ya dinga. Saboda su suna maganar Najeriya, shi kuma ba maganar Najeriya yake ba, maganar yankin shi yake. Yanzu kwanan nan wanda suka je Osun da Ogun duk kun samu labari a kafafen yada labarai, yan jihar Zamfara mutum 147, ƙungiyar Amintakun ta je sun je haka kawai fa. Ƙasar da aka ce ɗaya, al'umma ce ɗaya, a dokar ƙasar kuma kowa yana da 'yancin ya rayu a ko'ina. Sun zo za su shiga jihar, an tare su, an bincika ba sa ɗauke da wani makami, an miƙa su hannun jami'an tsaro.
yanzu an dawo da su an ce wai ba za a bar su shiga ba don kar su je su mamaye musu aikin yi da ƙasa. Sun sake zuwa a jihar Ogun an kama wajen mutum 130 da wajen bakwai wanda su kuma mota shanu suka bi. Yanzu dan Allah wanda yake neman ku zaɓe shi tun yanzu ana iya ma mutane irin wannan takawar a san da yake nema, randa kuma suka riga suka samu abin da suke so ai sai dai ku haƙuri da irin takawar da za a yi muku. Wannan yana cikin abin da ke faruwa a yanzu. Ba maganan kar wani ya zo a'a su da kansu 'yan siyasan suka ce a daina maganan addini, to mun daina yanzu maganan yankin mu muke. Ko kana da iko ka ce ba za mu yi maganan matsalar da yankin mu yake ciki ba? Ai ba ka da iko ai. Dole mu yi magana matsalar da yankin mu yake ciki a yanzu. Gaskiya